dawo Kaduna sai na ga fara bin so sai na ga wani kuma wanda aka dora shi ya sa ina live sai na tambayi su Kabiru ta kula suka ce mu ai tare su so shi mutuwa yanzu ba abin mamaki bane idan aka ce maka wane ya rasu ba abin mamaki ba sai dai kawai ka bi tausayi saboda wannan nan da aka faɗa ba mamaki yana da iyali yana da aure ko tana da iyali tana da aure amma wanda bai aure ba kamar yadda ma'aikin Allah ya faɗi cewa yana tausayawa mutumin da ya mutu da ba shi da aure shi ne abin da ya faɗo min kawai sai kuma addu'a da za a yi da muke yi a kowane lokaci idan dan uwan mu ya bar duniya dan fim ko ba dan fim ba na kusa da mu ko ne sai mun dai akwai alaka dole ne mutum yi addu'a ya saboda kai ma naka nan zuwa kana kan na to kamar ya za ka iya bayyana halayen ita wannan marigayiyar kasancewar kusan a cikin fim ɗinka ne ma aka fara haska ta har ta yi suna shin a tarayyar da kai da ita yau a takaice me za ka bayyana Fadila? Ito kasan a lokacin da muka yi take karkashin kamfanin ko kuma take karkashin kulawa ta zan iya faɗan a lokacin ɗabi'unta da halayenta ba zan iya faɗan wani abu wanda zai iya zama na cewa mara kyau ba ne. Da ni dai a gabana da kuma ido na abin da yake gani yana nuna min respect ɗinta da kuma ƙoƙarin zama da mutane lafiya da take. Amma na yi shi akalla yanzu mun ce maka mun yi kusan shekara 5 ma ba mu haɗu fuska da fuska ba ma mutane mamaki da su. Saboda yawancin mu wasu lokutan idan ana yin yayin mutum a harkar za ga kowa yana mu'amala da shi ko me yake za ka posting din shi ana cewa Allah ya da sa'an aiki ne in bedde ne in menene za a yi ta post amma daga zaran daukaka da amfanin ka ta kare to sai fa ka mutu za ka ƙara ganin ka social media sannan za ka an kashe internet a wannan ranar zuwa washe gari ana maka Allah ya gafarta maka Allah ya gafarta maka so ni a zamana da ita alhamdulillah ba zan iya faɗa wani mummunan abu akan ta ba kowane ɗan adam yana da irin abin da zai faɗa idan ya zauna da ita amma ni a nawa ɓangaren alhamdulillah ummi tana da biyayya kuma tana kare mutuncin kanta a wannan lokacin gaskiya. To yanzu misali idan aka ce Fadila da me kake tunawa da ita misali me yake idan aka ce Fadila me wani irin abu ne kake tunawa game da ita ko wani memory haka ko moment da ya taɓa faruwa? To in dai na ganta saboda na riga na san irin kasan akwai yara da suke karkashin ka wanda za ga sun mai da kai abun tsokana ko kuma su rika yin abubuwa na ban dariya haka kana kudansu ana wasa duk sanda zan ganta abin da yake faɗo min kenan tun kafin matar su ko wutan a gani zan je saboda an gaya mun kwanaki cewa ba ta da lafiya amma ta samu sauki in baka manta ba an taɓa cewa ta mutu dama kusan shekaru 2 na ga yanzu kenan so daga duk sanda ta faɗo min gaskiya abin da nake irin good time da muka spend lokacin da take kashin kamfani na su ne suke faɗo min da kuma irin fina-finan da suka yi da ita kamar hubbi shine babban fim din da kariyar ta ne mata amma kafin hubbi ka ga mun yi balarabe na balaraba ita ne mun yi garaga wata a wani a garaga wata na fara ganin ta zo ta yi fim biyu a cikin fim din to daga nan na ga fim ta ya burge ni sai na ɗauko ta na ce to bari mata balarabe na balaraba shi ma anan sai ta ba da abin da ake bukata kenan daga nan mutane suka ɗan ga kokarin ta aka dinga saka ta fina-finai har zuwa lokacin da muka yi. Idan na fahimce ka kenan wani fim kuka yi da ita wanda ta fitowa marar yawa sai kuma ka yaba da kokarinta daga nan sai ka ba ta rol ɗin da ta taka a fim ɗin hobby. Gaskiya ne. To. A balarabe na balaraban na fara ganin ta zuwa a matsayin kanwar ko zainab indomi ce ko wani sun da biyu. Sai a nan na fara ganin a wannan intanet na ga cewa ok to wannan yarinya za tana da hanyar da ta iya cin abinci. Bari mu tallafa mu gani Allah ya ba mu iko shi ke
to dama ka san abin haka yake. Ni na da matsala guda ɗaya shine ko wanda alaka da mace ko namiji idan na gan shi yana da talent a zuciyata ji nake kamar in kamo shi in zaunar da shi in gaya masa cewa in kai kaza za ka iya cikin nasara a rayuwa. Da masu lokutan bai yiwuwa sai wanda Allah ya baka ikon cewa sabo ne ko sabuwa ce ba ta mu'amala da kowa a harkar ba, to shine za ka iya tsara mata yadda za ta yi rayuwa idan ta hau kuma ka ga an kai wani iri. Amma idan ka haɗu da mace ko namiji waɗanda suke da talent amma sun daɗe sun yi zama a kamfanonin mutane ko kuma sun yi yawa cikin masana'antar, to an riga an gurbata musu tunaninsu da zuciyarsu da abubuwa daban-daban. An ta kasa an ce idan kana da yaro sai kana ganin shi yana shiga gidan mutane anyhow, to zai riga ɗauko ɗabi'u irin wanda ta ajiye. sai ita wannan lokacin ba ta shiga cikin harkokin industry sosai ba, shi yasa har na samu dama amma da na saita mata yadda nake son ga tana yin acting din da kuma yadda za ta yi tare da rayuwarta kafin ta fara. To ranka daɗe daga ƙarshe menene saƙonka? So daga ƙarshe saƙona shine a gurin dukkanin 'yan uwanmu 'yan fim. Abu na farko shine mu yi ƙoƙari a lokacin da muke ɗan uwanmu maza da mata da iyayenmu suke da rai, mu yi ƙoƙari mu duka zama muna yin zumunci ba sai lokacin da aka ce mutum ya bar duniya ba. Da haka idan muka haɗa kai muna yi wa junanmu faɗa kuma muna yi wa gaya wa junanmu gaskiya, so na ganin kamar zai sa a ce sai ranar da mutum ya mutu za a yi ta tallata shi a social media. Kana da lafiya da soyayya ya kamata a nuna maka gata, a nuna maka cewa ana jin tausayin ka in baka da lafiya ko kuma ana farin ciki da ci gaban ka idan ka samu. Jan kunne a gurin da abin da zan kai wa 'yan fim 'yan uwana kenan. Ubangiji Allah ya kawo lokacin da za a waye gari ba sai mutum ya mutu ba, za a rika taya shi murna ko kuma za a rika zuwa a duba shi idan ba shi da lafiya, a yi masa goma ta arziki fiye da yadda ake yi wa wasu yan cikinmu sai an bi ana roƙo ba su da lafiya, an bi ana ce a taimaka, an bi ana buƙatar wannan. To Allah ya kawo mana lokacin da za mu haɗe, saboda magana ta gaskiya shine idan muka haɗe kanmu kowanne mai yana da sana'a, akwai wanda yanzu ba a harkar ba ta yi da su, akwai kuma wanda suke yi da su. To idan aka waye gari aka ce akwai wani guda ɗaya wanda bai da lafiya sai an haɗa miliyan 1 ko 2 za a yi mai aiki, to ina tsammanin inda da haɗin kai wallahi 10,000 za a haɗa wannan kuɗin cikin garin lokaci kuma a yi masa abin da ya kamata. Amma wani lokaci ga 500 ko 200 ma tana gagaran a dan uwa bai da lafiya sai ya mutu sai ka ga ana ta dorawa a maimakon san da yake bukatar neman taimakon an taimaka masa. A'a ba za ma dora shi a ce Allah ya baka lafiya wani ko Allah ya baki lafiya wance ba, sai ka mutu za ka ga soyayya kamar ana fatan ka tafi.